Masu kallo assalamu alaikum, sunana Salisu Hamis Ali nake muku barka da sake saduwa a cikin shirinmu na daga makarantunmu. Shirin daga makarantunmu shiri ne da yake tattaunawa kan al'amuran da suka shafi makarantunmu na manyan makarantun da ya kama da sakandare da firamare da kuma makarantun gaba da sakandare wato jami'o'i da kwalejoji. A wannan mako insha Allah za mu tattauna ne kan batun da ya shafi yajin aikin kungiyar malaman jami'o'i na ASU. Kuma akan hakan ne muka gayyato ɗalibai guda biyu daga manyan makarantu da ke jihar Kano wato Jami'ar Bayero da kuma Jami'ar fasaha da ke garin Wudil. Daga dama na ga ɗalibi daga Jami'ar Bayero zai gabatarwa da masu kallo sunansa. Da farko sunana kamar Salman Sharif Garba wanda aka fi sani da ɗan Dubai yake mai kwashewa, wanda tsohon magatakarda ne ni kuma tsohon sakataren kuɗi ne ni na ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa baki ɗaya, wanda a yanzu ina karantar ilimin na'ura mai kwakwalwa aji 2 a Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma a yanzu ni ne maji daɗin ɗalibai na ƙasa na local government ɗina. Wana local government ne kafin mu zo da Dala. Masha Allah, to ga daga ɗaya ɓangaren kuma muna daga Jami'ar kimiyya da fasaha ta garin Wudil. Sunana Kwamare Bilal Aminu sai wanda aka fi sani da dan maji, mai kula da harkar ilimin ɗalibai ɗan asalin jihar Kano reshen Jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Wudil, sannan kuma tsohon shi magatakarda na wannan kungiya ta ɗalibai asalin jihar Kano a reshen Jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Wudil. To masha Allah, masu kallo yau dai ga kwamarawa muka kamo a cikin shirin, kuma daman abin da muke bukata kenan. Su kwamarawa su ne wakilan ɗalibai, yanzu duk wani kwamarar shi ne kamar mai magana da yawun ɗalibai. To a takaice za mu ce mun samu wanda zai magana a madadin ɗaliban Jami'ar Bayero da Jami'ar fasaha da ke garin Wudil. So da farko zan fara da Malam Salmanu daga Jami'ar Bayero. Akan batu na yajin aiki, kungiyar ASU ta jima tana yajin aiki, ba wannan shekarar bane. Wata ilma ban sani ba wai shin yajin aikin ASU sono ya ritsa da kai kana cikin jami'a. Wannan ya ritsa da ni a karo na biyu kenan. Na'am. Wanda a lokacin da ina karatun national diploma dina a Danbatta, yajin aiki ya ritsa da ni, wanda a wannan lokacin ya kamata a ce na gama karatuna na a shekara 2 international diploma kenan, wanda sai da na kusa a shekara ta 4 ma zan ce na kammala har zo dina ya zuwa hannu. So kuma bayan haka gashi mun fara karatun, wanda a yanzu haka na samu admission a nan Jami'ar Bayero daga aji 2, to shi ma gashi mun fara kuma wani yajin aikin ya ƙara zuwa ya ritsa da mu. Kenan ka ci kai ma ka jima kana fuskantar wannan matsala. So shi daga ɗalibi daga Jami'ar Wudil, kamar so nawa ko kuma yajin aiki so nawa ya ritsa da kai, tunda ita kungiyar ASU ta jima tana yajin aiki a jami'o'i, so nawa ya ritsa da kai lokacin kana ɗalibi a matsayin. Gaskiya wannan yajin aikin ya ma ritsa da ni wajen sau 3 zance, dan zan ce akwai lokacin da muka gama jaraba da komai muka samu admission za mu fara ma karatun tukunna. Lokaci ya zo za a fara yin karatun sai kuma kungiyar ɗaliban nan ta jami'o'i sai ta fada kungiyar malamai dai sai ta fada yajin aiki. Muka yi ta hakuri har zuwa wani lokaci da Allah ya sa aka janye wannan yajin aikin. Daga baya muka zo muka fara makaranta 2018, muka fara makaranta a wannan lokacin. Ita ma mun zo mun yi session guda ɗaya, mun to hutun session gida, ana shirye-shiryen koma ƙungiyar ta sake fada wani sabon yajin aikin, wanda yajin aikin sai da ya kai mu har wajen tsawon shekara 1 ko in ce wata 8 muka yi a gida muna wannan yajin aikin. Daga baya aka sake dawowa muka je muka ƙara wani session ɗin guda, kuma yanzu gashi ana shirye-shiryen koma ta kuma ƙara fadawa cikin wannan yajin aiki. Mun fito mun yi zanga-zanga a gurare daban-daban wanda muka ji gidan mai martaba sarki. To kafin mu zo bangaren wannan zanga-zanga, yanzu ku a Jami'ar Wudil, yanzu duk lokacin da aka ce yau ASU za su fara yajin aiki, yaya kuke ji a ranku? A gaskiya abu ne mara daɗi, saboda ɗalibai ne suka zo daga gurare daban-daban, wasu ba ma daga ƙasar nan ba, irin
kasashen nan na kusa da mu su Nijar da haka suna ciki don muna karatu da su, kuma makaranta ce kamar za a ce bodin haka ta haɗa kowa da kowa. To a duk lokacin da aka ce za a yi yajin aiki wani lokacin za ka ga a lokaci ne na ƙarshen session ya zo kare, to irin wannan lokacin za ka ga ɗalibai akwai ƙarancin kuɗi a hannunsu ko wani abu, to akwai fargaba ta tafiya gida daga nan za ka tafi kaza da kaza. To gaskiya wannan abubuwan yana tayarwa da ɗalibai hankali. Sannan akwai abubuwan da suke faruwa irin wannan yajin aikin da ake yawan yi yakan tayarwa da ɗalibai hankali, saboda wasu shekaru ne da aka ɗiban ma za ka yi karatu. A misali an ce kwas ɗinka shekara 4 ne ko shekara 5 za ka yi karatu a wannan lokacin, to amma sai asu suke shiga wannan yajin aikin, sai ka ga an ƙara ma madadin ka gama a shekara 4 ko shekara 5 nan sai ka tafi 8 9 7 ma haka, amma baka da sifilin shine za ka ringa irin wannan. Kuma wannan ƙara shekarun da ake yi za ka ga ɗalibai shekarunsu yana ƙara hauhawa, sai ka ga an zo an gama makarantar ma shekarun sai ga mutum ya tsufa kenan, shekarun da aka yi bautar ƙasa sai riga da sun wuce, kuma sai ka zo kana ƙayayyaki daga baya dole kana so ka yi bautar ƙasa don ka karɓi alamu, kuma duk da haƙƙinka ne dole sai an baka. Gaskiya abu babu daɗi sosai. Idan muka dawo daga ɗalibi daga Jami'ar Bayero ta Kano, so da yawa idan yajin aiki aka ce asu ta shiga yajin aiki, wasu ɗaliban kuma sai ka ga kamar murna ma suke yi. Shin haka yana nuna ba su damu da karatun ba kenan, ko kuma dai kamar wani abu ne da ake cewa daga gefe kuna cewa ku ba kwa son yajin aikin asu, a gefe kuma wasu ɗaliban ma murna suke asu za ta tafi yajin aiki. To ka san an ce faɗan da ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa. Wato wannan abubuwan da yake faruwa, ko in ce Hausa suna cewa bin gishiri in baka manda. Wannan yajin aikin da yake faruwa, ita asin nan 'ya'yanta ne a ciki, federal government ita ma talakanta ne a ciki. To dambu in yi yawa baya jin bai, zama za su yi tunda ba kowa ne zai cika burinsa abin da yake so ba. Kaga 'ya'yan talakawa ko in ce mu matasa mu aka fi cuta gaskiya, tunda kullum ana cewa za a gina matasa, kullum gina matasa, tunda kaso 90 a cikin duk wani wanda yake karatu a wannan ƙasa baki ɗaya zaga matashi ne. Wasu za su haƙura su cigaba da karatun. Ka gani yanzu akwai abokan da yawa sun haƙura da karatun ma, tun wanda yajin aikin farko ya tsatu suna nan sun haƙura, sun koma kasuwa, sun koma kasuwa. Wasu kuma wanda ba sa kasuwa haƙuri suke suna kama kame. Ka kuma matashi duk lokacin da aka ce ya tashi bai da wajen zuwa, wallahi in ya tsirke bai da barki sai Allah. To ka tashi at least kana tunani ina za ka makaranta, ka je makaranta ka dawo, me ya rage ma gobe fa ina da wata lecture bara in samu dan yi wani karatu zuwa gobe. To amma ka tashi baka da wajen zuwa. Idan kana da abokanai na banza ko mutane suke unguwa, wani zai ce wani kana zo mu je, ɗan bushe ne sai ka fara, an wani abu ne sai ka fara, an baka da ƙarfin zuciya ko baka iya danna zuciyanka sai ka fara ɗauka abin da ba naka ba. To muna godiya da ɗalibin Jami'ar Bayero, tunda duk da ka kauce jin daɗin da ake cewa wasu ɗalibai suna yi dangane da yajin aiki. Da ɗalibi daga Jami'ar Wudil, so da yawa su kungiyar arsu suna faɗa cewa duk wani yajin aikin da suke yi suna so su yi wa ilimi gata ne, ma'ana suna so a inganta harkokin ilimi da makarantu da jami'o'i, shi yasa suke yin wannan yajin aiki. Akwai misalai da yawa da suka bayar, suka ce ire-iren wannan yajin aiki da suke ne yasa har aka kafa asusun tallafa a manyan makarantu na tetfon, wanda ya samar da gine-gine da a makarantu. Ba ka ganin wannan yajin aikin da asu suke a tunaninka ba wani gata suke wa ma ɗalibai ba? Ai wannan totally ma ba gata wani, don gaskiya idan da gata ake yi mana da ba za a bar mu dinga zama a gidajen iyamu ba har na tsohon wasu kamar a ce kusan shekara. Saboda idan ka duba za ka ga in sun ce saboda mu suke yi, to idan har muka fito muka nuna cewa mu ba ma son wannan abu, ya kamata a ce ko kakane sun ja mu jikinsu sun yi mana wani abu da zai sa hankalin mai kwanta. So amma kusan kullum idan suka zauna ƙara ɗaga ɗalibai hankali suke, sai ka ga an ce ai ba su yadda ba ko kuma ba za su janye ba ma yanzu ba. Wani lokacin ma akwai wanda suke ikirarin cewa ma akwai yiwuwar ma za a iya sayar da jami'o'in da suke faɗin ƙasar nan. Kaga idan aka yi haka dole ɗalibi hankalinsa ya tashi. Kamar abokina Salman Danci ya ce yana karantar na'ura a makaranta, to ba a tunanin irin Salman wanda suke karantar wannan
bangaren za su iya amfani da iliminsu da suke samu, tunda an ce a misali yanzu idan kana ko wani department ko makaranta kai ambassador ne na wannan makarantar, abinda suka koya ma duk inda ka je kai ne kamar representative nasu, wakilinsu. ba sa tunanin duk inda ka je ko kuma kana da irin wannan ilimin da ake koya ma ba za ka iya amfani da shi wajen fasa asusun banki ko wani guri ka je kai wata barna a ƙasa wadda za a zawo cece ku ce in kuka haɗa ƙarfi da ƙarfi, saboda akwai masu basira da yawa a cikin ɗalibai wanda kana yi mai abu ya ɗauke. To gaskiya idan asu za su ci gaba da irin wannan zaman, ana cewa saboda ɗalibai ake yi, gaskiya da yiwuwar nan gaba ko wani ɗan lokaci kaɗan ɗalibai za su faɗa halin ko in kula a ƙasar nan, za su da su daina ji ko ma mai gwamnati za ta faɗa ba za su ji ba, don gaskiya za a dawo ma kan titi a tare ka a yi kwaci a yi waye, duk da yanzu ma an riga da an fara wa ɗalibai da yawa za ka ga sun ba su da aikin yi, sun dogara ne da iya wannan karatun nasu da za ka ga suna yi. Dan ni kwanakin baya akwai abin da ya dinga yawo a social media, za ka ji wani yana cewa to ko a haɗa 1,000 ne a ba ƙungiyar nan da Allah ko za su. To yanzu ko ɗaliban kun gama haɗa 1,000 ko dai za ku fara? Damu muna wa wannan ban Allah kamar kallon bai san me yake ba, amma sai yanzu da na zo na ne nazari da shauran yan uwa ɗalibai sai na gane cewa abin da yake faɗa gaskiya ne. To yanzu kenan ko za ku haɗa 1,000 ɗin da ya ta kai? Wani za a haɗa 1,000 ɗin nan saboda kowa ya gaji da zama, duk wanda ka ce yanzu ya bada wannan 1,000 wallahi tallahi ko sakanni nawa ba za a yi ba za ka ga an tara kuɗaɗe da yawa, wanda muna tunanin idan aka ce dukkan jami'o'in da ke cikin ƙasar nan na gwamnati a ce ɗalibai za su yi ƙoƙari su haɗa dubu nan, za ka ga ɗalibi sun fi 20,000 30,000 wata makarantar 15,000. To inda za a haɗa wannan dubu za ka ga an ɗan haɗa wani abu wanda su kansu asin za su ce yaran nan sun yi tunani kuma suna son karatun nan, to bari mu yi musu wani abu mu dawo da su ci gaba da karatun ko da zuwa wani lokaci ne in ya so gwamnatin ta dube mu. Gaskiya wannan abun ba abun jin daɗi ba ne sosai da sosai, kuma kaga akwai irin tsarin kalandu na makaranta, za ka ga duk an tsayar da wannan tsarin. Kalanda ta ɗauko daga kaza zuwa kaza amma an tsaye da ita, a ce session zai ƙare a August, za a tafi hutun wata 3, daga nan session zai ƙara dawa January. To amma saboda irin yajin aikin na yanzu kalandar ma an yi ta kawai ana yin ta ne sai to muna godiya, za mu je hutun rabin lokaci kafin nan sai mu dora. To masu kallo muna tare da wa ɗalibanmu daga jami'ar Bayero da kuma jami'ar kimiyya da fasaha ta garin Wudil, inda muke tattauna kan batun yajin aiki na kungiyar malaman jami'o'i na ASU. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook a Primetime News Hausa, inda muke dora labarukanmu da kuma bidiyo ɗinmu da shirye-shiryenmu. Sannan za ku bibiyar mu a shafinmu na YouTube a Primetime News, nan ma inda za ku samu shirye-shiryenmu. A yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu tattauna kan batun zanga-zanga da ɗalibai suka yi akan batun yajin aiki da muke yi. Rayuwa takan gini ne da kyakkyawan tunani, kuma takan gini ne da kyakkyawar kwakwalwar da take da damar kirkire-kirkiren al'amura na yau da kullum. Walau mulki ko shugabanci ko siyasar duniya ko kafuwar tattalin arzikin ƙasa. Menene ribarka a ce kullum kana barci kamar kasa? Menene ribarka? Rayuwarka ta kare a haka, kai baka amfana ba, kai baka amfanar ba. Ashe kuwa zama haka kawai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Masoyinka na hakika shine wanda baya taɓa barinka a hanyar halaka ko a hanyar bata, shine mai so maka alkhairin duniya da lahira. Sunana Nabila Imam, ni 'yar jarida ce kuma 'yar gwagwarmaya ce. Mu sani rayuwarmu tana da matuƙar muhimmanci ga iyayenmu, 'yan uwanmu, ƙannanmu, abokanmu da kuma tsofaffi marasa ƙarfi. Ta haka ne ƙasarmu za ta ci gaba, matasanmu za su zama abin kwatance kamar yadda matasan wasu ƙasashe suka zama abin kwatance. Mu tashi tsam domin tallafa wa rayuwarmu, domin inganta rayuwar. Wannan saƙo ne daga tashar Primetime News. So masu kallo, barkanmu da dawowa da rubutun da muka tafi, inda za mu ɗora a wannan tattauna da muke kan batun yajin aiki na ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASU. So zan fara da BUK. Akwai batu na zanga-zanga da ɗalibai suka ƙudiri aniyayi ko kuma suka yi a baya. Shin kai ka shiga ma zanga-zangar kuwa ko ka ji tsoron tiyagas? Duk dai abin da ka ji an ce za a yi zanga-zanga, watkun ba wai jin daɗi ne ke sa a yi wannan abun ba. Ita zanga-zanga ana shiryawa ne wajen jin rashin jin daɗi.
kuma ita zanga-zanga ana shirya ta ne wajen cewa an fi karfin ka ne babu yadda za ka yi. na'am Dan da yadda za a yi su ɗalibai da ba za su bari ma har a fara tafiya a wannan strike ba. Su kuma malaman jami'o'i sun yi amfani da wannan kalma ta strike ne saboda ita gwamnati ba ta jin kowane yare in ba strike ba. Yanzu idan muka duba da kasashen da aka ci gaba ba san ma me wani strike ba, amma da a ce kungiyoyin malaman mu ta asu sun san wani yaren da za su faɗa gwamnati ta ji ko ta bibiye su ko ta ji me bukatar su da za su yi amfani da wannan yaren. Amma me saboda ita gwamnati kawai strike ta sani, shi za ka ga suke amfani da wannan. shi yasa su ma ɗalibai suka ce bari su zanga-zanga su ma su yaran su. A su rashin jin daɗi ne, su kuma dama ƙarshen ɗalibi ya ce zai yi zanga-zanga, kuma zanga-zangar ka san ma kala-kala ce. To amma mu dai ɗaliban mu ne yanzu za ga zanga-zangar lumana ake yi. To shi ga na Wudil ban sani ba ko kai ka shiga zanga-zanga kuma kana ganin wai zanga-zanga ce kawai mafita ga su ɗalibai abin da za su iya yi? To gaskiya dai mu ɗalibai ba abin da za mu iya yi irin kamar harka ta social media, tunda kaga irin Twitter, Facebook, irin wannan guraren idan aka fiye hashtag na abubuwa za ka ga shugabannin hankalin su yana irin karkatowa wa mutane a kan abin da suke bukata. Kuma maganar zanga-zanga da aka yi tabbas na shige shi, zanga-zanga don mu kamar ma muka asasa shi zanci, idan da muka to aka ce ba za a je gidan sarki ba ga iya inda za mu yi, da aka to dai su kansu ma jami'an tsaron janye mana tsaro suke, amma a haka muka to saboda mu mun san yadda muka tsara zanga-zanga babu wani rigima da za a yi ko wani kone-kone. An yi zanga-zanga ne na lumana, muka to ana tafiya ana cewa gaba ɗaya ma asin gaba ɗaya ma a dinayinta, ana faɗa wasu su kansu shugabannin ilimin ma, shugaban ilimin ma, ministan ilimin ma ana cewa shi ma kamata ya sauke shi tunda bai san ciwon 'ya'yansa ɗalibai. To daga ƙarshe duk da shirin namu ya zo gangara, wace mafita kake ganin za ta kawo ƙarshen yajin aikin asu? Mafita ɗaya ce wadda za ta kawo ƙarshen yajin aikin asu shine gwamnati ta zauna da ita ƙungiyar malaman jami'o'i su sasanta kansu, kuma a yi abin da zai yi, kowa ya cire son rai, ko ba haka ba a yi tuwo na mai na tun da 'ya'yansu ne su yi ƙoƙari su ga cewar sun dawo mana da abin da muke tunanin shine burinmu. Don shugaban ƙasa ma kwanaki ya ce babu wani aiki da ya rage yanzu a ƙasar nan. To wannan karatun muna yin shi ne mu ba don mu samu aiki ba, ko ba haka ba, muna yin shi ne domin mu samu kamar yadda za mu mu'amalanci mutane da kuma zaman rayuwa, saboda ko me za ka yi yanzu a rayuwar nan, ko gadi ko ma menene dai sai da karatu yanzu za ka yi shi. To muna godiya ɗalibi daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta garin Wudil. Idan muka zo daga BUK, tunda kai ɗalibin na'ura mai kwakwalwa na san akwai problem solving ko yata ake warware matsaloli. So misali ku yanzu yanzu in aka ce ka ba da wani mafita, hanya solution ko a ce mafita dai da hausance da za a kawo ƙarshen yajin aikin asu, wacce me za ka iya cewa? To abin da yake cewa anan shi ne ita ƙungiyar malamai ta yi haƙuri, ita ma wato federal government ta yi haƙuri, a zauna a fahimci juna, tunda mafi aksari ɗaliban da suke yin karatu 'ya'yan wa'annan malamai ne, ko ba gaskiya ba. Saboda idan ka duba tunda ake yajin aikin nan ba za a ga wani dan malami ɗaya ya fito ya ce ga makaranta ba, amma da ke muna bibiyar social media za ga su 'ya'yan manyan 'ya'yan gwamnati masu ruwa da tsaki, 'ya'yan ya ayyuan mal'u, za ga su dan wannan ya gama ana graduation, wannan ya tafi London ɗansa ya gama, wannan ya gama, wannan ya tafi, amma muna zaune sai dai mu ta buɗe yanar gizo-gizo muna browsing mu ga waye yake faruwa. To mu dai dan Allah muna roƙon su daga baki ɗayan su da su haƙuri su zauna su nema wa waɗannan matasa mu kenan mafita, saboda mu in ba nema mana shine tunda a ta karatu ba samun aiki za ka yi ba, kuma ka haƙura kana yi kuma a zo ana wahalar da mata ma yan uwan mu ɗalibai wasu ma auren suke sai akwai wanda ma za ka kazo ne bayan karatu kuma karatu wallahi sai ka zo iyaye da yawa suna da aqidan nan dole fa yarinya sai ta gama makarantar nan sannan za ta yi wannan auren. To ya kamata a ce iyaye su ma sun sassauta, idan har gwamnati bata shirya dawo da mu makaranta ba, ko ba haka ba, su wa'annan 'yan mata abokan karatun mu da waya su yi haƙuri su je su yi auren su koma gidajen maza da su wanda suka samu mu Allah ya samu. To masha Allah muna godiya kuma da amsa gayyatar mu, duka masu kallo a nan muka kawo wannan ƙarshen shiri na
daga makarantunmu. Shirin daga makarantunmu shiri ne da yake tattauna kan al'amuran da suka shafi makarantu da ci gabansu da matsaloli da kuma gayyato ɗalibai da kansu su zo domin a tattauna da su. Sunana Salisu Hamisu Ali daga nan Prime Time News. Kamar yadda na faɗa tun da farko, za ku iya kallon wannan shiri a shafinmu na Facebook a Prime Time News ko a shafinmu na YouTube a Prime Time News, sannan za ku bibiyar ma shafinmu na www.primetimenews.ng. Assalamu alaikum.